ga kaina idan akwai wanda arna za su ji haushi su kada shi jarabawa ina ganin babu irin Albani. To har ne karatuna na gama a jami'ar mu gaba ɗaya malaman mu arna ne gab, amma me yasa ba su kada ni jarabawa? Ai ba wanda za ka ci 90 ya baka 35, ƙarya ne. In ga an baka 35 dama 40 ka ci 40 ka ci sai a baka 35 kuma zai iya kare kanshi. Amma ka zauna ka karantu ka karta jarabawa mai kyau ka je ka ci 90 ka gani, in aka ji haushin ka sai a baka 70. Oho dai A ne, haka ne ko ba haka ba? To amma dama da kyar ka ci 40 sai scrapping naka ya ce 39 ka ci 39 shikenan, sai a ce shikenan ka faɗi. Kusan wannan jama'a 'yan matanmu ba sa karatu, samarinmu ba sa karatu. In na ce ba sa karatu kakai min lissafin wane da wane, tsalli ba tsalli muke so ba jama'a. Sardauna da ya kawo jami'ar Ahmadu Bello nan, ina jin ya kawo ne don wasu su tsallako su zo su yi karatu, ya kawo don mu ne. A ƙasa ya ɗibe ta, yana tafiya a ƙasa, ana ranka ya daɗe ta isa, yana 'ya'yanmu na da yawa. Aka ce da aka je shika sai da aka ce ta isa ranka ya daɗe, kana ga A2 har yanzu fa ba a gina ta ba, har yanzu A2 kamar bakinka ne ka jefa abin nan kwayar shinkafa guda ɗaya. Duk gine-ginen da aka yi A2 akwai filaye har yanzu. Sardauna ya yi dan mu ne, amma yanzu ka je ka ga suwaye malaman, suwaye ɗaliban. Ku tsaya ku yi nazari jama'a. Za mu rayu babu likitoci? Ba za mu rayu ba likitoci ba. Za mu rayu babu injiniyoyi? Ba za mu rayu babu injiniyoyi ba. Za mu rayu ba mu da nurses? Ba zai ba. Za mu rayu ba mu da pharmacist? Ba mu da masu hada magunguna? Yanzu duk maganin tarin da zaka sha a duniya akwai giya a ciki. Bari mu faɗa maka da Hausa ka iya ganewa. Duk maganin asma akwai giya a ciki. Me yasa? Saboda arna ne pharmacist din. In suka zo hada ba ruwansu da me haram me halal. Sai an haɗa wani quantity na alcohol, don haka da ka sha maganin mura sai kai bacci, sai a ce yana sa bacci. Kwaya ka sha ka yi marisa, kwaya ka sha ka yi marisa. Yanzu jama'a da muna da matasanmu da suka tsaya suka kware a kan chemistry, suka je suka yi biochemistry, suka yi physics, suka kware a kan abubuwan nan, wannan quantity na alcohol, wannan adadin giya da ake sawa a cikin maganin tari da maganin mura, za su iya nemo wani abu da ya halatta, ko ba haka ba? Sai su kawo, sai su sabarin yi muku misali. Masu ɗorin karaya da masu kamin targaɗe da sauransu a ƙasan nan da muka ga sun haife mu, abubuwan da suke karantawa ko dai na shirka ne ko na surkulle, haka ne ko ba haka ba? Sai ka ji mutum yana ɗorin targaɗe ko ɗorin karaya, yana kiran sunayen aljanu yana tofawa, shi ma bai sani ba. Da muka zo gumi ya karantar da mu, sai muka ce to a cire wannan addu'ar tasu, amma a je a koyi ɗorin karayar. In aka zo sai a karanta ta annabi, sai a karanta Allahumma rabban nasi adhhibil ba's washfi anta shafi la shifa illa shifa'u shifa'an la yughadiru saqama. Sai a ce wannan daga bakin manzon Allah ne a cikin Bukhari. Babanka ya koya maka yadda ake kamun kafada, yadda ake kamun kai, amma akwai abubuwa sun shigo wanda akwai bid'a akwai shirka, sai ka cire abubuwan kai sai ka yi na annabi a ciki. Ba dan an samu ahli sunna sun shiga fagen ba zai gyaru? To idan musulmi ba su shiga komai ba jama'a, ba za a musuluntar da waɗannan abubuwan ba. Yanzu kuna ta rikici akan banki da riba ko babu riba, kun san me ya saka ku a wannan rikicin? Kun ki zuwa ku karanta Islamic banking and insurance, kun ki zuwa ku karanta banking and finance, kun ki zuwa ku karanta business administration. Idan ba haka ba, akwai lacca da na tsara ta yau shekaru 7 da suka wuce, wata ran zan gabatar muku. Taken laccar ita ce bankin musulunci. Abin da ya rage banki, ya raba bankin musulunci da conventional bank, traditional bank, banki irin na yahudu da na musulunci, abu ɗaya ne fa ya bambanta su, shine riba. Riba ce kawai ta bambanta. To kullum abin da ke damun 'yan boko, in ka ce za a cire riba ɗin nan, sai ce to amma what will be the substitute, me zai zauna madadin shi? Sai kai turus. Sai da na tsaya ne bincike a cikin littattafan musulunci, sai da na gano hanyoyi 32 waɗanda za su zauna madadin wannan hanya kwaya ɗaya da aka cire.
idan musulmi ba mu je mun karanta waɗannan abubuwan ba za mu zo mu gano su ba za mu gano su ba jama'a. Wallahi barin gaya muku zafin kai ba shine addini ba kuma ba shine imani ba, dan ina son musulunci ban je na yi karatu ba aikin banza ne. Saboda haka dole ne matasan mu ku daina kallon kwallon nan, wallahi babu alheri a ciki. Ku kwana kuna kallon kwallo sannan ku kai 12 rana kuna musu akan kwallon da kuka kalla, wannan alheri wannan zai kai mu gare shi. Sannan ku duba 'yan matan mu jama'a, yanzu duk yarinyar da ka gani sha'awar da take shine ta karanta littafin soyayya ko ta rubuta littafin soyayya ko kuma ta je ta participating ta zama wata tauraruwa a cikin 'yan drama ko da waka ne. Sai ce ai alinuhu ma digiri yake da shi, ya digirin banza ne, mutum ya digiri kuma ya koma yana rawa da 'yan mata, ai digiri ya lalace jama'a. Digiri ya lalace because degree is for character and learning. In gana da digiri ya kamata a same ka da ilimi da kuma kyawawan ɗabi'u. Dan bahaushe ya zo yana rawa da 'yan mata, wannan fitsararre ne, ba shi da kunya. Ina ma'anar digirin? Digiri ya lalace. Saboda haka samarinmu ku ji wannan, kuna cewa ana kada ku jaraba ba kwa karatu ne, ku je ku yi karatu ku gani. A nan ABU yarinya ta rubuta jarabawa, da ta zo fita kawai sai malami ya nemi kamo gyalanta hijabinta haka, sai ta daka mishi tsawa, ya rikice shi kan shi ya cire hannun shi haka, sai ta je ta kai shi kara ga hukumar makaranta don me zai ja mata hijabi. Sai da aka bashi query, aka bashi takarda ya zo ya jawabi, aka ladabtar da shi a takaici. Kun san me biyu ba da ya zo makin jarabawa sai ka da ita, ya ka da ita sai ta rubuta ta ce bata yadda ba. Yau me yasa za ta ce bata yadda ba in ta san shakka take da ita? Da aka je aka zaunar da shi, aka kira external examiner, aka kira wani malami daga wajen jami'ar ya zo yanzu ya yi hisabi kenan ko, da ya zo sai makin sai ga yarinya da lafiyayyen A. Me biyu baya kore shi aka yi. Kana karatun da zaka iya kalubalantar malamin ka haka? Dole ne mu tashi mai karatu jama'a. Wahayin farko da ya sauka gare mu shine a yi karatu, amma kuma sai muka koma mu ne sahun baya. Ikra, Allah ya ce yi karatu, amma sai ya ce bismi rabbikal ladhi khalaq. Malaman musulunci duk da so gabata, annabi Dauda metallic engineer ne, annabi Dauda metallic engineer ne na karfe. Tsakani da Allah, kwarewar annabi Dauda har ta kai yana sarrafa karfe yadda yake so ba tare da wata na'ura ba. Yanzu mu ga na'urorin, yanzu in walda ta kama ka ranar Lahadi dole sai dai ka haƙura. Wannan kaskanci ne jama'a. Saboda haka matasan mu ku daina kwallon nan, wallahi babu alheri a cikin ta sai sharri. 'Yan matan mu ku daina drama nan, babu alheri sai sharri. Ku dubi matan aure yanzu jama'a, za ka ga mace tana zuwa makaranta da hijabi da niqabi, amma cikin littattafanta sai ka ga CD ne na drama. A cikin littafinta ga bulugul marami kana buɗe sai ka ga CD na drama. Ma'ana duk karatun ka gama aikin banza ne, kana zuwa sai ta jefar da bulugul maramin, sai ta ɗauki drama ta sa kawai ta kalla, sai ka same ta tana hawaye tana sharewa a fulo, ta ga wani abin tausayi, wani saurayi ya cuci wata a drama. Ba za ta karanta hadisan manzan Allah ta yi kuka saboda Allah ba, ta kalli drama tana matse hawaye tana tausayin wata. Ku ji tsoron Allah, wallahi in ba haka ba arewa tana liquidating ne jama'a, arewa tana rushewa jama'a. A garin nan matasa suka bar jami'ar Ahmadu Bello mutum 80 da wani abu a 1979, yau shekara 27. Injiniyoyi ne ƙwararru, likitoci ne ƙwararru, ga zafin son addini ba su san shi ba, sai suka koma suna itikafi a masallacin jami'ar Bayero, suka ce bokon ya zama kafirci. A arewa ake wannan